an kira sallah ke. Ai. Baby, ya ki nan wurin. Na za ki da wannan agogon. Ɗazu na ɗauke ta kana bacci na saita ta. Ina nan ina baccin. Kina ne wannan saitin ba daidai yake ba. Ƙarfe nawa yanzu? 4:50. 4:50. Sai da na ɗauko wayan momi na duba. Na ga ba daidai na saita ta ba. Daman ɗazun makaranta abinda aka koya mamu ringa saita agogo. Ai kam kin saita ne baby, ni kika saita ba agogo ba.